Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna maraba da shigowarka cikin wannan channel namu mai albarka. A wannan bidiyo za mu nuna yadda ake sayan coins a spot trading da kuma yadda ake sayar da coins a spot trading da kuma yadda ake buɗe position a future trading da kuma yadda ake rufe position a spot trading. So, idan wannan shine shigowarka na farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu shiga cikin aiki. Da farko za mu fara da yadda ake sayan coins a spot trading. So, yadda ake sayan coins a spot trading, da farko ka tanaji USDT ɗinka, wato dala ɗinka. Idan ka tanaji USDT ɗinka, ka tanadi dalanka, yadda za ka tanaje ta shine ta hanyar P2P. P2P a Bybit mun yi bidiyo a cikin wannan channel namu, ka duba description na wannan bidiyo, akwai bidiyo yadda ake yin P2P a cikin Telegram channel namu. So ka danna zai kai ka cikin Telegram channel namu ka kalli bidiyon yadda ake P2P. So ina fatan kowa ya iya P2P. So mataki na farko kenan ya zama kana da USDT, kana da dalanka ka siya, an saka maka ita a cikin Bybit naka. Daga nan sai ka yi analysis, ka san wane coins ya kamata ka saya. Idan ka yi analysis, ka gano coins ɗin da ya kamata ya siya, ko kuma aka baka signal aka ce ka je ka siyi coins kaza, za a faɗa maka coins ɗin da za ka saya. So, yadda za ka saya shi ne, ko kuma sayan coins. So, da farko idan ka shigo cikin Bybit ɗinka, za ka taɓa wajen nan ne, wajen trade ɗin nan. Trade ƙasa, nan wajen. Za ka taɓa nan wajen trade. Idan ka taɓa nan trade, so yanzu bara mu yi amfani da demo account. Yadda za mu yi amfani da demo account shine, aka taɓa saman nan, idan ka taɓa saman nan, gashi nan na taɓa, na'am, sai ka ɗan ja ƙasa, a nan za ka ga demo a nan wajen. Ga demo, sai ka yi clicking akan demo trading. Ka tafi account wanda za a baka shi demo na yin gwadi, za a sanya maka kuɗi na yin gwadi. So, kamar dai real account haka, za ka taɓa kan trade. A nan ne za ka je ka sayi coins, nan wajen ƙasa. Gashi nan, trade. Taɓa. Bayan ka taɓa wajen trade, nan kenan, sai me ya rage maka? An faɗa maka siyi Solana ne. So, sai ka duba ka ga account ɗinka, USDT ɗin da kake da ita tana available. Idan ba ta nan, wajen available ɗin nan, dalan da ka siya ba ta zo ta nan ba, tana wani account kenan? Tana ɗaya account ɗinka na funding account. Sai ka taɓa kan nan wajen plus ɗin nan. Idan ka taɓa kan wajen plus ɗin nan wajen, so sai ka iyo transfer ta dawo nan. In ka yi transfer ta dawo nan, abin da ya rage maka sai ka nemo Solana. Yadda aka nemo Solana shine, nan za ka ga Bitcoin ne, BTC, sai ka taɓa kai. Idan ka taɓa kai, zai baka dama ka yi searching na coins ɗin, kamar yadda kuke gani gashi nan, zan yi searching Solana, abbreviation zai zama kenan Sol USDT. So gashi nan na yi searching, ya bani har kala nawa? Har kala 3. Nan gashi muna da Sol USDT, nan muna da Sol USDC, nan muna da Sol USDE. So ka kula, sai ka zaɓi Solana USDT. USDT saboda dala ce da kai USDT. So
kuma ka kula ƙasa gashi nan an rubuta me spot. Ok, gashi nan an rubuta spot. Ok, ka kula sosai ka zaɓi spot ɗin nan. Ba na goge ya zama clear. Spot, ka zaɓi mai spot ɗin nan na farko. Idan ka yi kilikin a kansa, kamar yadda gashi na yi kilikin, zai buɗe maka haka. So yadda za ka siye shi shine, sai ka zo ka nan. Nan gashi yana nuna ma me, kana gun buy, kana ɓangaren buy. Nan kuma ɓangaren sell. Kaga mu yanzu siya za mu yi, sai mu tsaya a nan wajen buy, kuma ga USDT ɗinmu ta bayyana muna da ita. So abin da za ka yi, ga nan limit ɗin nan. Sai ka yi me, sai ka yi clicking a kai, sai ka maida shi market. Saboda a market price kake so ka siye shi. Market price kuma gashi nan current price na kasuwa. Gashi nan wannan shine current price na me, na Solana 142.64 USDT. Gashi nan yana bugawa yana canjawa, kasuwa ce sai motsawa take. So abin da za ka yi a nan shine, idan za ka siya sai ka saka quantity dalan da kake so ka siya na dala nawa, adadin na dala nawa kake so ka siya. USDT misali sai ka sa me 2 USDT na dala 2, misali na dala 30, sai ka yi haka ko? So idan kana da dala 100 misali a account ɗinka, dala 100, so za ka iya ja da nan. In ka kai shi 100%, gashi nan ina ja, USDT tana buga min adadin yawanta zuwa wannan matakin. So 100% du dala 100 ka kenan misali, in dala 100 ne a account ɗinka, in dala 1000 ne, in ka ja shi 100%, account ɗinka ya gaba ɗaya kenan. 50% rabin account ɗinka, 30% gashi dai haka za ka ja ka ga na nawa ya kamata ka siya. Misali mu za mu siyi 10% na account ɗinmu gashi nan, kamar yadda kuke gani. So direct kawai idan ka saita wannan abin, sai ka yi me, sai ka danna buy nan wajen. Sai ka danna buy. Kana danna buy, zai saya ma, bara ku ga buy. Gashi nan sai ka yi confirming. Ok, mun danna buy. So order mu ga ta nan ta shiga, ga ta nan a sama ta fito. Order mu ta shiga har an siya mana, yanzu muna da Solana. Idan mun tafi nan wajen asset namu, ƙasa nan, mun tafi ƙasa nan wajen asset, za ka duba a ƙasan nan, za ka ga me, gashi nan kana da Solana. Wannan na rufe, na sa shi a privacy. A yi shi za ka danna idan na ya buɗe, rufewa na yi. Ok, na danna ya buɗe. So gashi za ka gani kana da Sol. Guda nawa ne da kai to? Yadda za ka gane guda nawa ne da kai shine, gashi a nan wajen. Ok, kana da me, Solana guda 34.2. Darajarsu, ok, kana da Solana guda 34. Darajarsu ya kai me, ya kai dala 4,000, ga darajar na a ƙasa da ƙananan rubutu. Darajarsu ya kai dala 4,888. Shi ne darajar wannan Solana guda 34 da kake da shi. Yayin da Solanan ka ya daɗu, kana so ka siyar, abin da za ka yi shi ne, wannan ya kai mu mataki na biyu ga bidiyon mu kenan. So haka ake sayan coins. Yanzu mu haɗu a yadda ake saida coins.